Ta rika shi. Wasu rahotanni da suka same mu a yanzu ana zargin dan wasan Hausa Baba Ari da bige wata malamar Islamiyya saboda ta yi wa ‘yarsa bulala. Jarumar Kannywood Khadija Yobe ta bayyana tarihin rayuwarta ciki har da jimamin rasuwar daraktan shirin fim ɗin nan mai dogon zango wato Idda So Nura Mustapha Wayi. A cikin satin nan da wannan rahoto da ya danganci 'yan masana'antar Kannywood ya cika kafafen sada zumunta musamman shafin Facebook. Shafin jaridar Sokoto Online sun wallafa cewa ana zargin dan wasan Hausa da bige wata malamar Islamiyya saboda ta yi wa ‘yarsa bulala. Baba Ari ya bugi malamar Islamiyya saboda ta hukunta diyarsa. Ana zargin fitaccen jarumin wasan barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Aminu Ari Baba, da jibgar wata malamar Islamiyya da ke yankin Kofar Nasarawa a jihar Kano. Bisa hukunta yarsa mai suna Hafsa da malamar ta yi a makarantar, sakamakon laifin da suka aikata. Malama Safiya Nasir wacce ake zargin Baba Ari ya jibga ta ce tana zaune a cikin aji tana biya musu karatu, sai yarinyar take cin cingam tare da wata ɗaliba a kusa da ita. Bayan kuma dama wani malami mai suna Malam Suleiman ya yi musu magana, saboda haka sai ta ɗauki bulala ta dake ta kusa da ita. Amma ita Hafsa yar gidan Baba Ari sai ta ce ba za a dake ta ba, har suka yi sa'insa ana fara mata bulala sai ta zube ƙasa wanwar da nufin ta tayar da aljanni. Malamar ta ce ina cikin tafiyar sai ga mahaifin yarinyar ya zo yana cewa ki Hafsa waye ya doke ki. Wace malama ce ta dake ki? Ana faɗa masa kawai sai ya janyo ni ya kifa mu mari. Sannan ya fara taka bayana da takalminsa. Sai dai a nasa bangaren Baba Ari ya ce ya yarda ya yi kuskure amma ya amsa laifinsa, amma ya rantsuwa da mahaliccinsa akan cewa gefen dan kwalinta kawai ya doka. To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashi mana lokaci akan wannan rahoto na jarumin Kannywood Baba Ari. A wani bangaren kuma jarumar Kannywood Khadija Yobe da ake mata lakabi da Karima a cikin shirin fim din Idda So ta bayyana tarihin rayuwarta tare da nuna alhini akan mutuwar daraktan cikin shirin fim din mai suna Nura Mustapha Wayi. Kamar yadda za ku kalli bidiyon a cikin shirin daga bakin mai ita, wanda shafin BBC Hausa suka yi da ita a cikin satin nan. Nura Mustapha Wayi mutuwa ne wanda ya girgiza masana'antar fim gaba ɗayanta. Wannan abin ba wai mutuwan nake jin ba zan manta da ita ba, amma kafin ya rasu na haɗa da shi ranar Juma'a, Asabar Lahadi ya rasu. To wannan abin ba zan taɓa manta da shi. Sunana dai Khadija Yobe kamar yadda aka sani, Karima a cikin shirin Idda So. To, na tsinci kaina dai a masana'antar Kannywood da ke tun ina yarinya gaskiya nake son fim. To amma na rasa yadda za a yi, saboda duk lokacin da za a haska fim a sinima sai na zo tun daga yau ba zan yo kuɗin mota na zo Kano domin na kalla. Ina son 'yan fim sosai a cikin raina, sa ina da rabo na shigowa wannan masana'anta. Yayana da kuma abokinsa Izubawan Allah da kuma Arabu Jaje da suka kawo wannan masana'anta. Idda So gaskiya wannan fim ya kasance min bakan damiya a rayuwata, wanda zai amfane ni daga nan duniya har zuwa lahira. Haka nake zato, insha Allah kuma hakan ne zai kasance, saboda fim ne da yake faɗakar da al'umma na hanyar gaskiya da amana da kuma koyi da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Sosai, fina-finai suna da yawa sosai, da wanda suka kasance na sinima akwai Kayi Nayi, akwai fim in Yallabai mai sunan shi wanda za a aska Kamanni, shi ma fim ne na sinima. Banda kuma series da nake yi Ina da Mata da sauransu, kai ina fim da yawa yanda ba a tunani. Bugun Zuciya, Ina da Mata, ba zan iya lissafowa ba. Gaskiya ni kowane jarumi aka haɗa da shi ina jin daɗin aiki da shi sosai, idan har ya kasance irina ne, mai kuzari da kuma nuna abin gaske ne. Gaskiya to alhamdulillah ni dai
wannan kalubale da ake faɗa ni ban taɓa ganin shi ba, har yana fata ubangiji ya kare ni da shi don ni ban gani ba gaskiya. Gaskiya duk abokan aiki na muna zaman lafiya, sannan mun ƙaunaci junanmu tamkar 'yan uwa, haka muka ɗauki juna. Don gidauniya muke da shi na fim ɗin Izzarsu domin gudanar da hidimomin matsala, kamar wanda baya da lafiya za a yi zauna a tattauna a cikin wannan gidauniya, a je a duba shi a yi masar abin alkhairi, ko kuma suna ko biki duka muna da wannan gidauniyar. Kaga haɗin kai ne yake kawo wannan. Alhamdulillah, fim ya min riga ya min wando, da shi nake ci da shi nake sha, nake biyan bukatun waɗanda suke neman taimako a gurina. Fim ya min komai gaskiya, alhamdulillah. Ina son bakin kaya, sannan ina son ja, ina son green. Abinci kala biyu nake so. Ina son shinkafa da mai da yaji da wake da salad da tumatir, sannan ina son shinkafa da miya da kaza. Ban da aure sai da shirin yi. Abin da ya tsaya min a raina wanda ba zan manta da shi ba shine mutuwan darakta na Nura Mustapha Waye. Mutuwa ne wanda ya girgiza masana'antar fim gaba ɗayanta. Wannan abin ba wai mutuwan nake jin ba zan manta da ita ba, amma kafin ya rasu na haɗa da shi ranar Juma'a, Asabar Lahadi ya rasu. To wannan abin ba zan taɓa manta da shi ba a cikin tarihin rayuwata. Su kasance masu duk inda suke, sannan kuma su ɗauki fim matsayin sana'a, ba wai guri ne na zuwa daga kin samu ɗaukaka ki kasance ki kuma kin kaucewa Allah ba. Fim sana'a ce, kamar yadda mai abinci za ta saida, haka kuma mai tuyar kosai za ta zauna. To yadda ta ɗauke shi sana'a, to fim ma sana'a ce. Sannan kuma ga masu tasowa shigowa masana'antar fim, ku kasance da addu'ar iyayenku da kuma sanin su kafin ku shigo masana'antar. Shine wannan. Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashi mu na tsokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Kun gama rabon ne?